Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wallahi daɗi zan gyara idan kuma na kare za ka kore ni daga cikin wannan ma'aikata. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Amma dai yanzu daga yau ba sunana Hajiya Isa ba, sunana Ibn Shuru. Ba na son shashancin banza. Za ki zauna na tsawon lokaci a gida. Idan kin gyara za mu gani. Da kin san idan kika karya daraja da martabar gidan matawali, ba za ki buɗe baki kika yin wannan maganar ba. Ba tarbiya ta bace wannan. Karima ki ina baki hakuri akan cin mutunci da cin fuskar da suka yi miki. Ki dauka cewa wannan abin ya faru da ke ne saboda wani matsayi da Allah yake so ya kai ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah bai taba jarrabar bawa da wani bala'i ba. Alhalin yana kan wannan tafarkin bala'i. Face sai Allah ya sa wannan bala'in ya zama kafara da kuma tsarkakewa a gare shi. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wata musifa da za ta samu wani mutum musulmi har sai da ya ambaci hatta da kaya idan ta soke shi. Face sai ɗayan halayen ne ya same shi. Ko dai Allah ya yafe mishi wani zunubi wanda ba zai yafe mishi ba sai da irin wannan musifar. Ko dai ya kai shi wani matsayi na girmamawa wanda ba zai iya kaiwa wannan matsayin ba sai da irin wannan musifa. Don haka ni da kaina na ɗora ki a matsayin admin officer. Daga yanzu duk wani ma'aikaci yana ƙarƙashin ki a wannan ma'aikatar. Daɗin sofircin alhamdulillahi rabbil alamin. Ba zai cutu ba, mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Ranka ya daɗe, yadda kai min ɗinnan, ina roƙon Ubangiji ya kare ka daga sharrin masu sharri. Ya ji kan magabatanka, ya raya maka zuri'arka. Allah miki albarka. Amin ya Allah, na gode sosai. Allah ya taimake ka. Ina ganin da a bar wannan kujeran empty babu kowa a kansa, me zai hana a ɗaura Hajara na wani lokacin kafin Aliyu ya zo? Hajara ba ma'aikaciyar wannan ma'aikatar bace. Ba ta cancanci a ɗaura ta a wannan matsayin ba. Ai ranka ya daɗe, ko iya wannan bajintar da Hajara ta yi ya nuna cewa za ta iya. Mumina, idan kina buƙatar aiki a wannan ma'aikatar, ki kawo takardunki. Idan kin cancanta, sai mu baki makami. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta Umar Hashim, kuma ba ta ɓuya ba. kai za ka zauna a kan wannan kujera.
Alhamdulillah. Abu ɗaya zan umarce ka, ka tabbatar da cewa ka hukunta Jibril da duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan abu. Zo ka zauna a kan wannan kujerar a idan Mantawalli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Bismillah. Congratulations. Thank you, sir. Na taya ka murna. Na taya ka murna. Godiya nake. Na taya ka murna. Na gode. Muna taka murna. Congratulations Umar Hashim. Na gode. Ina taka murna ne. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Tare za mu tafi da ke ko kuwa za ku taho da Sara? A'a, za mu zo tare da ita. Sai kun zo. Sai mun to. Ita izar duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Kuma zan iya tafiya ko? Masha Allah. Muje. Yanzu ya ke ji a ranki? Godiya da girmama Ubangiji. Na so a ce Hajara aka ɗora kan wannan kujera. Amma babu komai. Na tabbatar da cewa Aliyu yana dawowa, dole ne Umar Hashim ya sauka daga kan kujera. Ranki ya daɗe, Aliyun zai zo ne? Nan da kwana 3 masu zuwa Aliyu zai zo. Ji aikin hankali. Kaɗai a gidan Mantawalli. Ina da yakinin cewa al'amura da yawa za su canza a cikin wannan ma'aikata. Komai zai gyaru, ni zan tafi. Insha Allah. To ki gaida gida. Zan kira ki. Sai na ji ki. Na gode muku a bisa jajircewar ku. Kuma zan nemi kujerar da Umar Hashim ya bari domin in hukunta su Jibrin.
da dukkan ma wasu barayi da suke cikin wannan ma'aikata. Waye dacewa ya samu wani ba zai koka ba. Ita in zarzo na PA kina nan yanda kike. ya ba daɗin sofar cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban iso. Kuma Hajiya. Ke ce karamar su ke ce babbar su. Malam Iro International. Bismillah sa'a. In ba so za a yi ba. Na taya ka murna da ci gaban da ka samu, duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne, yayin da haƙansa yake zurfi yake daɗa yin nisa kuma yana daɗa ganin duhu. Ka san me zai faru? To ƙasa ce za ta rubto kanka ta cike ka a cikin wannan ramin. Kamar yadda ka zo a matsiyaci. Na rantse sai ka koma a matsiyaci. Idan kuma ba haka ba, ni ba jinin Matawalla ba ce. Yayin da hasken asuba yake ketowa, ke kuma kullum cikin duhu kike danna kanki. Hakika, ke jinin Matawalla ce, kuma kin gado shi a ɗabi'a. Kin tsane ni. Kin ɗauki ƙiyayya kin ɗora min a kaina domin na ki duka mai izaki. Sai gashi yau a gabanki Matawalla ya miƙe domin ya girmama gaskiyata da amanata. Wannan bai ishe ki ishara ba? Kin kira ni matsiyaci, amma kuma gashi a gabanki abin alfaharinki ya kira ni da mai daraja. Idan sarki ya yabe ka, zagi mafari kuma wannan hassada ne. Cuta guda biyu tana damunki, girman kai rawanin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hassada. Kin san da karshe me zai samu dake? Sai izzaki ta zama izina ga masu irin wannan halin naki. Sai na koya muku hankali ta yadda babu wani wanda zai ji sha'awar ya zama irin ki. Ya kamata mu ma mu watsi tunda mai girma Matawalla ya wuce. Mu muna nan har sai Umar Hashim ya fito. Mu yi masa congratulations. A gaskiya matakin da mai girma Matawalla ya dauka akan maciya amanar wannan ma'aikatar yayi. Daɗin armashin abin ma sai ya ce mai girma Umar Hashim shine zai hukunta su. Ni ba Umar Hashim nake so ya hukunta su ba. Hajara nake so ta hukunta su. Saboda ko iyaka wannan alwashin da ta dauka. Kai ka san za ta ci kaniyar ƴan kusuwa. Barayin banza ƴan zaman kashe wando. Aha. Bada yaji. Ni abin da na so idan za a hukunta su to a yi masu daidai da zunubin da suka aikata, su tozarta, su wulakanta. Ta hakan ne mai hali irin nasu zai san cewa hanya irin tasu ba a barbi ba ce. Haba dan Allah, wannan wani irin mugun fata ne. Ai kamata ku yi masa addu'a, ubangiji zai iya shirye su ai. Amma yin mugun fata gare su ai halaka za su yi. To kai menene damuwarka?
idan ubangiji ya halaka azzalumai? Wai da ni a zatona idan suka tuba Allah zai iya gafarta musu. Nazir, lokacin da ake gaya musu ayoyin ubangiji mai yasa suka toshe kunnuwansu? Inda suna da rabo ai tun a lokacin za su tuba. Ka duba fa gani Sale har mace amma haka suka dage sai sun zuban mata kima da mutunci. Babu irin magiyar da bata yi musu ba amma suka zaɓi son duniya fiye da jin tsoron ubangijinsu. To yanzu irin wa'annan shedanin za mu roƙa wa afuwa? Ni so nake ma da su da masu goya musu baya ubangiji ya kulle kulin kubura ya so dan ma'aiki kada ka karasa ba su haka ai ko iya haka abin da suka girba yanzu sun fahimta kuma tun daga duniya sun gane cewar ubangiji baya barin haƙƙin wanda aka zalunta. Da ka bar shi ya kwashe musu albarka domin ba su da wani amfani. Ba su da amfani. Kuma yanzu dole su duka a gabanki su nemi gafararki idan kuma sun ƙi akwai gudawa wacce ta kama na kowa su ma tana nan zuwa kansu. Ni so nake faɗi yaji haɗarin da suka ƙulla wa Umar Hashim to ubangiji Allah ya juyar da haɗarin ya koma kansu. tilasirin ya yi sosuwa. To, salamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa. Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola. Sunana Alhassan Kwalle. Sunana Lawal Ahmad. Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata. Sunana Salisu S. Fulani. Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB. Sunana Tima Yola. Ni ne naku ga zalimi ko a koda yaushe. Ina ƙara sanar da ku cewa za mu ci gaba da kawo muku shirin lu'ulu'u duk ranar Asabar. Lu'ulu'u. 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 Sunan shiri mai dogon zango. A Kannywood Exclusive TV. Lu'ulu'u. Kannywood Exclusive TV. Lu'ulu'u. Yana nan da misalin karfe 8 na dare duk ranar Asabar. Lu'ulu'u. A kowane Asabar karfe 8 na dare. Ku ci gaba da kallon fim ɗin Lu'ulu'u a tashar Kannywood Exclusive TV da ke kan YouTube. Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasiu mai maganin aljannu na Maradi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba dan shi bane. Kamar yadda mutane suka sani ina gudanar da aiki na haka ne na mara. Kun san shaitani kala-kala ne. Akwai na ije, akwai
akwai na gamu kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata armi, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi armi kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamarin shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci sai gani kamar kasuwancin zai tayi amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama amma kuma aiki sai ya ki samu. Mutakar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya in dai ka samu lamba ta kai sai ne zan raba ka da shi da izinin Allah, haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamar in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannu ka rike wurin. In ka rike wurin kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Haka ne lamarin yake, mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na Amaraɗi to alaɗan sulhu ne za ku zo masallacin Jingile ko a ta gabas ta an zuwa a kan malam tasi. Muna yin addu'a ga duk waɗanda Allah ya kawo wannan waje na kusa ko nesa, Ubangiji Allah ka mai da kowa gida lafiya. Masu tambaya daga Saudiya ga Hajiya nan ita ce wakiliyarmu a Saudi Arabia a cikin garin Makka. Duk abin da ake bukata daga wajena a cikin garin Makka zuwa Madina zuwa ainihin Ta'if zuwa Riyadh har ko'ina za a samu Hajiya da 'yar uwarta. Ranar Laraba da ranar Alhamis da kuma ranar Juma'a muna cikin garin Kano Tsamiya Babba, daidai Zawiya kusa da masallacin Idi. Ranar Asabar da kuma ranar Lahadi muna cikin garin Duhuwar Kura, karamar hukumar Katagun, jihar Bauchi, Najeriya. Ranar Litinin da kuma ranar Talata muna Kakori mai kasuwa, karamar hukumar Guru, nan kusa da Burnewa, jihar Yobe, Najeriya. Da izinin Allahu a wannan watan na Fabrairu zan zo Gombe ni da kaina in Allah ya yarda. Sakamakon ƙorafi na al'umma da suke ta maganganu ɓata gari suna yawo da suna na bilhaƙi, to ba ni ba ne. Ina tafe idan Allah ya yarda. Ranar Asabar da ranar Lahadi na ƙarshen wata na Fabrairu zan yi aiki bypass daidai asibitin Ishaya da izinin Allah. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala mai iko akan komai. Duk waɗanda suke zuwa wajena Allah dan girman ka biya bukata. Allah ka warkar da bayinka. A duk lokacin da jama'a ta tumbatsa, sahihin ilimi shine gatanta. Al-Istiqama sabuwar jami'a mai zaman kanta ta farko. Duniyar ilimi ce da aka samar da ita a garin Sumaila domin haɓaka ilimi a arewacin Najeriya. Digiri na 1 da na 2 a tsangayin kimiyya, kiwon lafiya da halayyar ɗan adam a ƙarƙashin kulawar ƙwararrun malamai. Kyakkyawan yanayi da isassun kayan aiki da suka dace da karatun jami'a za su ba ku damar gudanar da bincike da nazari domin sauƙaƙa karatu. Domin ƙarin bayani a tuntuɓi adireshin yanar gizo a ausu.edu.ng ko a lambobin waya. Jami'ar Al-Istiqama, ilimi da nagarta.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimna'i, wasa da al'aura, biya wa kai bukata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa bukata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba, da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes, da duk sauran manyan cututtuka da kananan su wa'inda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala 5 muke bayarwa game da irin wa'innan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan ta bada maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauki da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararriyar cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganin mu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Ga adireshin mu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka, ko kuma ku tuntube mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa. Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe, ku nemi littattafan Haruna kamar haka: How to Read and Write Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu, Everyday Words mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa, Everyday Sentences mai koyar da jimloli cikin sauƙi, Everyday Grammar mai koyar da ƙa'idodin turanci masu sauƙi, Welcome to Oral English mai koyar da furucin turanci, Welcome to Grammar mai koyar da muhimman ƙa'idodin turanci, A Clever Boy mai koyar da turanci cikin nishaɗi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar, da kuma A Clever Boy. Duk mallakar Haruna suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 0800 36 28 08 wai kamar ni Jibril a cikin wannan ma'aikata a samu wanda su dinga gaya min magana kuma a gaban ido na. Don Allah Samira, ki fitar da ni don Allah. Wa menene yake faruwa ne? Na kowa ne ke neman yamin sharri, kuma na gaya Jibrin tare muka zo da ke nan. Don Allah na Annabi ki gaya mar gaskiya. Ke Samira? Na? Ki gaya min gaskiya. Shin tare ko shigo cikin gurin nan ke da Karima? Ina matuƙar farin ciki da ta yake murna na samun wannan ofis da kai na shugaban ma'aikata. Ba shakka da za a fasa zuciyata, lalle ba wanda ya kai ni farin ciki. Ina maki murna. Nagode sosai, production manager. Lalle Ubangiji shine mabayi. Yayin da kika miƙa wuya, sai gashi ya tseratar da ke daga sharrin masu sharri. Lalle ke ta musamman ce.
amma lallai ki taka tsantsan, ba kowa ya kamata ki yadda da shi ba. Domin ko akwai ragowar 'ya'yan mage Karima, kuma su ma a sannu a hankali gaskiya za ta yi aikinta a kansu. Ranke daɗe mu je na raka ki ko? A'a, Malam Tanimu, ina jiran Umar Hashim. Na bar ki lafiya. Ha'a, me yake faruwa ne? Akwai abin da ke damun ka ne? Wallahi ba komai ranke daɗe. To ka tafi mana, ko kai ma Umar Hashim in kake jira? A ranke daɗe. To shikenan bari na je ranke daɗe. Allah ya kyauta. Faɗa ya ƙare, tunda dai an sauke Hajiya Izza daga kan kujerarta. A'a Karima, da sauran rana a kaba. Koran Hajiya Nafisa daga wannan ma'aikatar ƙarshen izzata ne. Amma kuma an kashe maciji ba a sare kanshi ba. A ina kan yake? Da mu da ita. Cire Hajiya Nafisa daga wannan kujerar ya faranta mana. To idan saboda isgilancin ta cire Hajiya Nafisa ya faranta mana, ita kuma Hajiya Sara ta yaya hakan zai faranta mata? Wallahi Karima, na fi jin tsoron makircin Hajiya Sara akan na Hajiya Nafisa. Ita Hajiya Nafisa girman kai ne kawai, kuma yanzu an yi maganinta. Amma kuma ita wancan matar, ita ce asalin matsalar. Duka fitinar da take faruwa daga gare ta ne. Don haka Karima, akwai aiki a gabanmu. Malam Audu, Shiko, dama na gaya ma ba abu ne mai sauki ka ɗauka wa kanka ba. Sana ina guje maka. Kada Allah ya sa list da zai fito na koran ma'aikata a ma'aikatan nan sunanka ya zama farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamomin munafiki guda uku ne. Idan yayi zance sai yayi ƙarya, idan ya dau alƙawari sai ya saba, idan aka amince da shi sai ya ha'inci. Wannan alamomin duk sun tabbata a gare ki. Siko kenan. Ni hawa magana kora da kamfani da suke damuna. Ya za in ga ruwan kuɗi zan samu miliyan 2, miliyan 1 zuwa miliyan 2 ta sabace bayan kuɗin nan suna da muhimmanci a wajena. Malam Audu, ka gode ma Allah da ya taimake ka ba kai marin nan ba. Don wallahi da ka kuskura ka yi marin nan, iya ma'aikata aka baka da su sai sun ragargaje ka. Allah kaɗai ya san yanzu halin da kake ciki. Ka gode ma Allah da ya kiyaye ka. Saboda yar mai girma Matawalla ta yadda da ke, amma kin ci amanarta. Ni ma na san ban kyauta ba. To amma abin da na fahimci cewa ita rayuwa tun a duniya kake girban abin da ka shuka. Shedan da zuciyata sun yaudare ni. Na yi tunanin na bi hanya mai bullewa domin na samu arziki. Ashe hanyar ba mai bullewa ba ce. Akwai taɓo da cakwalkwali a cikinta. Saurara da Allah, dubu zubin da Allah ya nuna. Akwai wani mahaluki a cikin kamfanin nan da zai iya caje da kan
wallahi duk wanda na da ka ba zai tashi ba. Lokaci bai ƙure miki ba, har idan dai kin yi nadama da gaske kuma kin tubar wa Ubangiji, to ƙofar tuba a buɗe take. Ko da a ce na tuba, ba na tunanin ba za a kore ni daga wannan ma'aikatan ba, saboda na san ban kyauta ba. Ina da yaƙinin cewa in dai Umar Hashim ne zai hukunta ku, to mutum ne mai tausayi da adalci da jin kai, lalle zai muku afuwa. Wa alaikum assalam. Sannun ku dai. Barka zuwa. Yawa barka dai. Na gajiya. Alhamdulillah. Malam Sali. Na'am. Wa aka aiko muwa da takardar kura cikin mu ne? To kafin nan dai yanzu abin da ke faruwa ƙasa shine abu na farko, an sauke Hajiya Nafisa daga kan kujerarta. Sam, ba na maso in haɗa ido da shi ko Hajara, saboda abin da na aikata musu ba zan iya kallon su ba, da wani ido zan kalle su, saboda na san abin da na musu ban kyauta ba zan iya ba, saboda yanzu kunya gaba ɗaya ta lullube ni ban san ina zan sa kaina ba, ban san ma a ina kaina yake ba. Wa aka wa kuma? Umar Hashim yanzu shine akan kujerar Hajiya Nafisa. Abu na biyu kuma, Karima ta samu ofis a cikin wannan ma'aikatar. An ba ta ita ce shugaban ma'aikata baki ɗaya na wannan kamfanin. Yanzu mu dukkan manan kowa da kuka sani yana ƙarƙashin Karima ne. Wai kana nufin har mu duka mun koma ƙarƙashin Karima? Ƙwarai da gaske. Kai, alhamdulillah. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da wannan abin ya faru haka. Waye ya zartar da wannan hukuncin haka? Mai girma Matawalli. To mun yi shiru. Yaro ya ga kara. A'a, Malam Audu, kana da magana ne? A'a, ba wani abu ba komai. A'a, na ga kamar kana da magana. A'a, na fa gaya maka wanda abinci ko me zan ce tunda aka riga aka yaka kuma ai magana ta ƙare. Malam Audu ya mu ne ma'aikata, ka faɗa mana in akwai wani abu. Ba da albaka. To. Lalle yau kai ka nuna min kai kolo ne, zaburarren kare mahaukaci mai cizo. Da alama ka manta ko ni diyar wace ce, kuma ka manta ko nan ina ne. Wallahi tun da kake ja da izzata sai ka wulakanta. Ai na san mai hali ba zai fasa halinsa ba, amma ina miki uzuri ne da jahilta kalmar izza da kika yi. Kuma wallahi da a cikin san menene izza da baki dora makanki ba, saboda ita izza ta Allah ce shi kadai. A cikin suratul Fatir aya ta 10, Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, man kana yuridul izzata, duk wanda ya kasance yana neman buwaya, wato buwayantuwa, ma'ana daukakar rayuwar duniya da ta lahira, to falillahi izzatu jami'a. To ya sani buwaya wato izza ta tabbata ga Ubangiji ne. Ilaihi yas'adul kalimut tayyibu, zantuka waɗanda suke tsarkaka ga Allah suke hawa. Wal amalus salihu, kuma aiki na gari haka Allah yake ɗaukaka shi. Wallazina yamkuruna sayyi'ati, amma waɗanda suke ɓoye munanan ayyuka suna aikata zunubai, lahum azabun shadidun, azaba matsananciya ta tabbata gare su. Wa makaru ula'ika, kaga makircin masu aikata irin waɗannan abubuwa, huwa yabur, shi yake halakar da su. Ayyukansu ba sa hawa zuwa Ubangiji, Allah baya karɓa ayyukansu. Daman wannan rana nake jiya miki, kuma gashi ta zo. Tun da farko na so ki fahimci manufata da kuma inda nake so in kai ki, amma gaba ɗaya kika yi fahimta ta. Amma yanzu kina da dama idan kin gyara halinki
lokaci bai ƙure miki ba, zan iya matsa miki akan kujerarki. Babu shakka, inda a ce sakamakon lahira ne yin riske na a haka, to da sai in ce na yi mummunan ƙarshe. To amma ina so ka sani, nan muna duniya ne, kuma ita wannan duniyar tana da faɗi. Babu shakka yanzu kai ne a sama, amma wata rana za ka sauko yayin da ni ce kuma a samanka. Takaici na ɗaya ne, wai mutumin da na tsana yau shi ne akan kujerata. Kai ba jinin mai girma Mutawalla ba ne, balantana ka gaji wannan kujeras. Don haka kai mai gadi ne, kuma ka sani idan na tashi dawowa da kai da kujerar duka zan gaji. Amma a yayin da kai kana matsayin mai yi mini hidima, na rantse sai ka zama ɗan aikina a cikin wannan babbar ma'aikatar, sai dai idan fecewa za ka yi daga cikin wannan ma'aikatar. Da alama har yanzu baki laushi ba, shi sa yake yin wannan borin kunyar. Kash. Baki da maraba da mutanen jahiliya, anya ko ke zuciyarki akwai jini kwa? Yanzu nan fa kina can sama kololuwa, amma ubangiji ya dawo da ke ƙasa wanwar, amma haka shine bai zama izina gare ki ba. To ki sani, ko da a ce ni ba jinin Mutawalla bane ba, to ke ba za ki iya gada ta daga gare shi ba. Don haka yanzu ni ne shugaban wannan babban ma'aikatar, ba kuma alfahari nake ba, Allah ne bani. Kuma ko da kina boka kina malam, ke baki isa ki da ikon ubangiji ba. Umar Hashim, sabon mai rukon ƙwaryar babbar kujerar babbar ma'aikata ta mai girma Mutawalli. Hajiya Nafisa, wacce ta zama korariya daga babban ma'aikatar mai girma Mutawalli. Wallahi sai na ga bayanka. In dai ban rabu da gaskiya da riƙon amanar da suka kawo ni nan gurin ba, to lallai za ki ci gaba da wulaƙanta. Ya hayyu ya qayyimu bi rahmatika nastaghis. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum jama'a, ga wani albishir na zo muku da shi. Shahararriyar cibiyar nan mai bada ingantattun magungunan addinin musulunci, wato BG Zamzam. Wannan cibiya ta zo muku da ingantattun magunguna game da matsalolin ma'aurata da kuma bada gudunmawa akan wasu matsaloli da ya shafi bangaren sanyi da kuma mata masu matsalar rashin haihuwa, basir mai tsiro da kuma mara tsiro, hada da toilet infection, sanyin mara, ciwon siga da dai sauransu. Cibiya tamu tana na unguwar Lawan Bukar Junction da ke garin Maiduguri, Borno State. Za a iya tuntubar mu a wannan lambar waya kamar haka, ko kuma a tura mana da sakon karta kwana a manhajar WhatsApp a wannan namba kamar haka. Wannan cibiya tamu tana tura magungunanta a kowane sassa na duniya. Muna muku maraba a koda yaushe. Allah bai sukar da wata cuta ba, sai da ya sukar da magani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gabatar muku da wata shahararriyar tasha ta YouTube mai suna Jikan Daula TV.
Wannan tasha tana koyi abubuwa da dama, musamman abubuwan da za ka iya koya akan wayarka ta Android, wanda kuma za ka iya setting din kira, za a iya kiran ka ko da wayarka tana silent, amma idan wani shagigin ka ko babanka ko mamanka ko wani naka dai wanda kake so ya kira ka, za ta iya ringing. Idan kana so ka sauke wasu applications, wannan tasha duk tana koyawa. Idan wani abu ya shige maka cikin duhu a cikin waya ta Android, idan ka bi wannan tasha mai suna Jikan Daula TV, ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawa, to duk zaka samu ilimi ingantacce na amfani da wayar Android ta hannu da ma wasu abubuwa da dama. Kai dai tafi kai tsaye kawai ka je ka danna subscribing akan Jikan Daula TV sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantaccen ilimi akan wayoyi na Android insha Allah. Muna muku a fatan alkhairi, sannan kar ku manta da sunan tashar Jikan Daula TV. Mun gode. Sa'adatu. Assalamu alaikum masoyanmu. Masu kallon shirye-shiryenmu na kan YouTube channel. Ina ma abota kallon fina-finan YouTube. Mun ne muku albishir da cewa shahararren fidin nan mai farin jini Sa'adatu, wanda muke taimako tallan shi. Sa'adatu. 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 Ta sauya taswirar mijin nata. Sa'adatu. Wani ƙayataccen ɗin fa mai suna Sa'adatu, gagara kaka, kwafar uba ya fito. Wannan fim za mu fara saka shi ne a ranar Lahadi 13 ga watan 2. 13 ga watan 2. 13 ga watan 2. 13 ga watan 2. Ta shekarar 2022. Kulamin shi ne ya zo da kansa a matsayin masu Allahu kai ne maganin musiba, don masu kin karabu kai hazaba, kai ne mai magani ya jalla rabba, baiwar ka ce na durkusa da tuba. Sa'adatu. Za mu fara sakar muku shi akan YouTube channel ɗinmu mai suna Sa'adatu TV. Sa'adatu TV. Sa'adatu TV. Sa'adatu TV. Sa'adatu TV. Sa'adatu TV. Da misalin karfe 8 na dare. Da misalin karfe 8 na dare. Yadda ka kawai muke nema, ba wani abu ba. Sa'adatu. Allah da yaro ne kai da ina zuwa kife kazan da tafi. Wannan shiri na Sa'adatu ya kunshi abubuwa da yawa. Akwai ilmantarwa, kuma sannan akwai nishadantarwa, sannan kuma akwai faɗakarwa. Sa'adatu. Ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Kada ku manta, kallo kyauta ne. Kallo kyauta ne. Kallo kyauta ne. Sunana Abba Kamfa. Ina sanar da ku ma'abota sana'ar downloading na faɗin Najeriya. Akwai fim ɗinmu mai suna Sa'adatu ɗan downloading. Haɗin kan da kuke bamu muke so ku ci gaba da bamu. Ku nemi wannan fastar fim ɗin namu a gurare da yawa. Garuruwa muna da ejan, muna da mutane wanda muke tura musu da kayan mu suke siyarwa. Na fina-finan Hausa ko wa'anne. Ka bi dan ka zauna lafiya. Muna da Abbas, yana nan akan babban titin da yake kan numfashi. Akwai idan ka je garin Gombe, akwai ejan ɗinmu Ibrahim Bulama. Cikin Maiduguri, Abba Aji, ni ne naku Abba Kamfa. Amma yarinyar nan za ta daɗin harka. Ni ba haka nake ba. Wani mara da'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalma? Akwai abin da zaki niki. Da kyau. Wannan shine abin da zaki iya kai. Ban san suwaye ku ba. Ya kake kallon mutane ne? Ke murɗe mai ruwa. Kin ga sai ki kashe ni. Dama so kike da mutu? Ba ki fahimce ni bane Anisa. Sai aka yi yaya. Da tunakin dare a Barzau. Abdulmalik ne bani jini? Yes, of course. Wannan matsi a cin mara mutunci? Anisa, wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu. Wannan wace iriyar sana ce? Love is the feeling that no one can avoid. But the worst things in love is to falling in with wrong person. Wani tarko brings you another blockbuster daga zuciya. Ni ce wacce ka taimaka. Kuma sai na neme ki na rasa ki. Ban samu na sanar maka da sakon zuciyata ba. Ba zan iya karɓar soyayya ki ba. Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba. A story of young university student, and also it is a story that comprises love, tension, torture, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya. Dakata Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba. Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba. Kar ka biye mai son zuciya. Wace ce ita? Story Hassan Lambu, a produced by Mas'ud Rabiu. Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba.
kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke? Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama. Bani da lokacin batawa da ke a nan. Screenplay and directed by the spectacle director Abdul Dangaja. Dan Allah ka duba ni. Idan har kayi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alƙawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta. Na tabbata kowaye uban yarinyar da kake so a ƙasar nan, Aminullah zai iya aura maka ita. Daga zuciya, wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna kararrawa domin sanar da ku da zarar an dora. Daga zuciya na nan tafi. Anya Nasma, kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Ni fa mahaifiyarki ce. Kuskure ne dai kun riga kun yi tunda kuka haife ni. Wannan yare ba so take ta gama lafiya. Duk wanda ya kalle ni cewa yake ban yi kama da ƴar talakawa ba. Mahaifina tsohon malamin makaranta ne wanda ya yi ritaya shekaru 20 baya. Ta duk gidan uban za. Allah ya jarrabce ni da san rayuwar ƙarya. Na sha tambayar kaina me yasa na zo a 'yar talakawa. Da haka na taso da rayuwata burukana suna bunƙasa. Da bala'i na saka kaina a private school. Na yi manyan ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi. Tsinan na shegiya wadda ta yi sillan mutuwa iyayenta da wanda ba su ji ba su gani ba. Wallahi ba dan na san mutuwa a gari ki hutu bace ba. Dan ba sai na aika ki inda kika sa aka aika iyayenki ba, Allah ya tsinan albarka. Kamfanin Al'ajabi Film Production ke gabatar muku da wani sabon shiri, wata shari'ar. Akwai Allah. Ya zaka zo ka rike ta albene jama'a? Shine kwanciyar hankali na kawai. Baka ganin hakan da matsala? Babu wata matsala. Ni ba hankali na kasa kwanciya. Babu wata matsala. Me ke faruwa ne? Komai zai iya faruwa. Baiwa. Ashe dama akwai yiwuwar mutuwa a dalilin furta sau. To menene dalili? Menene kuma mafarin al'amari? Duk a cikin shirin wata shari'ar. Ba mahalukin da ya isa hana. To babu nasara. To lalle zai zama ukuba. A haka Allah ya tsara rayuwa. Ban gane ba. Kina tunanin zai tafi a banza? Makiyinki ne fa. Makiyi ya fi masoyi. Shiri ne mai ban tausayi, daban al'ajabi musamman a zukatan masu tausayi. Shiryawa tare da bada labarin shirin Hawwa A. Usman Jidda, tsara labari Abdul Intelligent, daukar nauyin shirin Adam Ahmad Muhammad. Wata shari'a. Zan baki kulawa da duk wata ƴa mace bata taba samu ba daga wurin ɗa namiji. Ka wulakanta a cikin bainar jama'a? Ni mari ɗaya ne miki. Na yi alƙawari zan yi wa kaina mari 10. Ka yi 20, 50, 100 amma ba zan taba son ka ba. Ba da umarni Aminu S. Bono. Me yasa ka matsa ni sai da na yi ma magana dan me baka kyale ni tafiya ta ba? To me hakan yake nufi kenan? Wanda ni ce na zama silar mutuwarsu. Wata shari'ar. Wata shari'ar sai ranar gobe. Wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a manhajar YouTube a cikin tashar Al'ajabi TV duk ranar Talata. Ku dai kar ku manta ku danna subscribe kana ku danna kararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an ɗora wannan ƙayataccen shiri. Wata shari'ar na nan tafi. Duk inda za ka je ka ga 'yan ta'adda ba za ka taɓa ganin ɗan wani babban ɗan siyasa ba, ko wani ɗan babban jami'in gwamnati, ko wani ɗan basaraki, ko wani ɗan attajiri, ko wani ɗan babban malami. Duk sai mu yayan talakawa. Jalla ko Rabiu. Jalla is not a professional kidnapper. Ni kake gaya wannan maganar. Za ka gani. Ya ce ba mu yawo. garkuwa da mutane nawa akai a garin nan, so mutum ya cewa an dakile duk waɗannan matsaloli ya excellency. Shanu nawa aka shiga rigagen fulani aka ɗauka, a bayan ƙoƙarin naku makarantu nawa aka shiga aka ɗibi yaran mu aka tafi da su, a bayan ƙoƙarin naku fyaɗe nawa aka yi, a bayan ƙoƙarin naku da kuke yi motoci nawa aka tare aka yi wa fashi da makami a wannan jiha. Imani ne ya shiga zuciyarka. Prison kenan Alhaji. Fim ɗin gari guda ya fito. Fim ne mai sabon yanayi da ba a taɓa yin kamar sa ba. Ku latsa link ɗin da ke ƙasa ko sama. Ku neme mu a shafinmu na YouTube
da sunan Islamic Film Empire. Idan kun shiga, ku latsa subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa don samun sanarwar fitan sabbin episodes akai-akai.